Assalamu alaikum yan uwa na maza da mata, ni ne naku wanda kuka sani da kamar aboki mai nishadantar da ku a koda yaushe. Mani da kun gani da mun kun san harka ce ta nishadi, to akwai wani nishadi da zo in tallata muku wanda za mu nishadi kuma ma mu ji an daga waje ta. Akwai YouTube channel na mai suna SABEER ACK ko zamanin ka muku sababbin shirin mu mai suna yan karota zai tsara juma'a zai ringa zo mu ba wanda kuke bukata har da YouTube channel na mai suna SABEER ACK ba su tsara da mutora zai ringa zo mu. Kada ku bari a baku labari saboda wannan shirin zai ba da tsara ne a cikin da SABEER da kowa da kowa da kan arziki duka saboda ba a nishadantar da kuma ka wanda series na mai suna yan karota saboda haka muna godiya a gaskiya YouTube channel namu shine SABEER ACK. Kar ku bari a baku labari TV. Mun gode muna Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kowa ta sani sunana don yarbawa dan gidan mama yabo. Muna daya daga cikin wanda ta kasance a cikin wannan babban series mai suna yan karota. Mu shiga YouTube channel na SABEER ACK. Danna mata subscribe sannan mu danna mata ƙararrawa domin tana sake shirye-shirye ne duk ranar juma'a da misali karfe 8. A shiga danna mana ƙararrawa sannan danna mana subscribe. Mun gode, a sa kallo lafiya. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani sunana hannafi rabilu musa kuma ina ƙara tallata muku cewa akwai wata sabuwar channel da muka buɗe mai suna SABEER ACK TV. SABEER ACK TV ka neme ta ka danna subscribe kuma ba ka da ka neme ta kai search ɗinta a cikin YouTube channel ɗinka ka sa SABEER ACK TV. Ka danna subscribe sannan ka maka ƙararrawa saboda in ka saka ƙararrawan nan ne da zarar mun saki aiki zaka dinga ganin ta. Akwai sabon aiki da muka yi yan karota, za ka gani ne shugaban yan karota da muke haram dai an ce da a cikin wannan aikin za ku gani ko nemi aikin da yan karota za ku gani yadda ake SABEER ACK TV. Ku nemi da ku danna subscribe ku danna ƙararrawa saboda zarar mun dora duk ranar juma'a za mu dinga saka karfe 8 da dare duk ranar juma'a duniya sai mun saki wannan aikin. Allah ya yarda. Na gode. Assalamu alaikum mutane na, ni ne na Ibrahim, wato nesa fa ta zo kusa. Wannan shahararren shirin da kuke jira mai dogon zango wato yan karota yana nan za mu fara saka muku shi kuma a da misalin karfe 8. Sannan ina mai gaya muku cewa kada ku manta ku shiga YouTube channel ɗin mai suna SABEER ACK TV, ku yi subscribing sannan ku danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun saka muku aikin za ku ji ala kawai. Kada ku manta ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masoyi mu na faɗin duniya baki daya. Kamar dai da kuka sani sunana Ahmad MJB. Ina mai sanar da ku cewa wannan kawataccen series comedy din namu yana nan tafi akan YouTube channel mai suna SABEER ACK TV. Kada ku bari a baku labari, ku garzaya cikin wannan channel din domin ku danna subscribing, like da kuma sauransu. Kada ku bari a baku labari, zai ringa zo muku duk ranar Juma'a da karfe 8 na dare. Kada ku bari a baku labari. Nagode. Assalamu alaikum masoyi mu na faɗin duniya gaba daya. Sunana Imam M Bako, ku cigaba da bibiyar mu a YouTube channel din mai suna SABEER ACK TV. Za mu dinga saka muku aikin na yan karota duk ranar Juma'a in Allah ya yarda. Ta SABEER ACK TV ta ku kuma ta mu. Ya sunana Kabir Kano Kofir Kabir a din mai dogon zango wato yan karota. Ina mai sanar da ku cewa yana nan fa hanya ya kusa zuwa. Za mu fara sakin shi a YouTube channel din mai suna SABEER ACK duk ranar Juma'a. Masoyan mu ka kuma ta ku shiga YouTube channel ku yi satin SABEER ACK TV, ku danna mana subscribe kana ku danna mana ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana SABEER ACK. Ku kasance da ni a cikin shirin suna ɗan karota wanda zai ringa zuwa muku duk ranar Juma'a. Sannan kar ku manta ku leka domin ku mana subscribe a YouTube channel ɗin mai suna SABEER ACK TV domin ku ga irin shirye-shiryen da muke ɗorawa kuma irin su fina-finai, series comedy, normal comedy wanda zai ringa sa ku nishaɗi da ban dariya. Mun gode. Kar ku manta channel ɗin SABEER ACK channel ɗin ku ne.